Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjar Live Recording Center wadda ke zauna unguwar Tudun Yola Jatfo Daurawa Funica, reshen ta kuma yake bakin kofar shiga filin Idi, kofar da take kusa da junction din Kantun Kwari kan titin kofar mata. A yau Laraba 14 ga watan 7 shekara ta 2021 za mu saurari ci gaban zaman amsoshin mukabalar wasan kwaikwayo zama na uku daga bakin Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara wanda za a gabatar da shi a Bahar Al-Adlas. A yi sauraro lafiya. Kun zama ready? Kun ji abin da ya faɗa akan Maki Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kiyaye imanin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka. Allah kiyaye imanin. Abu na gaba, ku ji yanda ya bada labari na kadiyar Sayyidina Umar da Maki Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina ya samu ina lafazga inda ya jingina Maki Sallallahu Alaihi Wasallam hakan. Assalamu alaikum. Da na farko inda ya amfani da miyagun lafuza. Assalamu alaikum. Allah kiyaye imanin. Abu na gaba, ku ji yanda ya bada labari na kadiyar Sayyidina Umar da Maki Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina ya samu ina lafazga inda ya jingina Maki Sallallahu Alaihi Wasallam hakan maganganu masu nauyi na rashin mutunci da rashin girmamawa karara haka tsararin su. Mai Jabbar me kace? Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi abin nan da yake zai aikata sabawa shari'a, sabanin shari'a ne, yace ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu mutumin kirki ya hana mutumin banza barra. Wani abu ne ba wannan ba karatu ba? Gidaje mai tabin kwakwalwa ne, karancin hankali ne, magajin ciwo zai yi barna. Mai hankali mai daddako mai tunani mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musulunci? Umar ba ta bai mai wahayi ba. Idan yana mana annabi mai wadannan zubobi ne amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya garba addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Waye san iya magagin da ya baya zancen banza ya dora maka? Abu na gaba. To masu sauraro dai, ina fatan haka suka sa abunsu, kuma kamata a ce a haka aka zauna. Abu na gaban nan a faɗa saurare ni. To me yasa na ce wannan maganganu? Sai a saurara. To wannan abu kaga mun yayi wannan a cikin su a ɗan majar ɗaya daga manyan malaman izala shi ya faɗi wannan maganganun. Ni raddi nayi mai, sai ya datso abin da nake faɗa na wancan, sai ya ce ni na faɗa gashi ga lafazin. MP3 za a iya jona ta da MP3 to barna zai yi kaza, zai yi kaza, raddi na yi. Yau gashi an datse an zo za a hukunta ni da maganar da wani ya yi na yi mai raddi. Yau kuma an datso ta an ce ni na yi ta. Allah zai bar wannan. Yanzu wanda duk aka sa ya zage ni kan wannan maganar da aka danna na faɗa, bayan wani ne ya faɗa na sa ta na yi mai raddi, ina mai kishi na ma'aikin Allah cike da bangirma da ƙauna gare shi, wani ya yi mai na rama na ɗaufansa na yi raddi, kuma aka datse aka ce ni ne na faɗa. Akwai zaluncin da ya kai wannan? Yanzu ya za a yi da alhakin wanda suka zage ni kan wannan maganar da suka ji, suka yarda cewa ni na faɗi ta. To ku sa musu su ji wa ya faɗa. Ni raddi ne masa. Sai mu tafi abu na uku. Da haka na so a ce da sun bar lokaci, me zan yi shi ne in danna wanda ya faɗa an ce to yanzu ya za ku yi da wannan a lahira? Kun ga dole su hana ni bakin magana, don su sun san yanzu na danna wannan na ɗauko kuma wannan asalin maganar nasa. To lallai jama'ar al'ummar musulmi za su yi alawadarai da wannan datsiya da suka yi min, suka juya maganganu baibai. Mata fita gaba. Ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abu na gaba, mu ƙara saurarawa mu ji yanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wato al-Fasha. Anan ne za ta iko hadisul fali allazi rawa Anas. Nazo muku da hadisi mumuna, magana kama wa annabi kwankuta da Anas ya kuma kirkiruwa.
kuma a ina a ɗakin matan aure, a ina a gadanta, a ina kan cinyanta. Wa sai da taimakon girke ce ko shi sannan makiyan Allah makiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba gashi ana aka maku arwayoyin naku kuna mai da shukarto akwai kwantantun da yake kaje gidan mata aure kai maka girki ga ce ko shi mijin ta bana ka ta da to jama'a an ji dai haka suka sashi ko mu bari ya je kamar da dan raguwa ta cinyata ta sa hannu a kanka tana maka kamar gurgurta kai bacci a cewa ta kana mabarke mabarke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah to yanzu ita ma nan din haka gurin gundun mace a komai ruwayan na Bukhari take sifofin nan din haka ruwato su 2789 wanda lil asafi shadid at-tawdih ya tamaimaita su Bukhari wannan magana amma shi bai zama laifi ba sai ni da na musa kuma na fito da dalilai rututtu da suke tabbata ba ai ba ƙarya ne ga hadisin nan hadisin kama kurkuta kan ma'aiki 2788 na dauko at-tawdih juz'i na 17 a gurguje yadkhulu ala ummi haram annabi na zuwa gun wata kana rasulullahi yadkhulu ala ummi haram sallallahu alaihi wasallam wai yana zuwa yana shiga gun wata ummu haram fatudimuhu ta bashi abinci wa kanat ummu haram tata ubada tibni samit ita kuma tana karkashin ubada tibni samit ma'ana matar wani ce fadakala ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi shi gun matar wani ga mata tara ya baro dan tayi me fada mata ta ciyar da shi mata 11 suna can ya tafi gun matar wani ta ci da shi waj'alat tafliir asahu ta ci gaba da kama kwarkwata kansa gashi lafazin ga mata 11 can amma ta bi gidan wata wata kama masa kwarkwata to shi kansa kama kwarkwatar ai an tabbata cin mutunci aka tasan ma dan inda duk kaji kwarkwata kazanta ce take katutu dan ita kwarkwata fa sai ta kwai ma take cancace shi kwanci take haka tana buƙatar dallaki na dauda da za ta nasa kwan sannan ta samu dallakin da za ta kwancin har ta kyankashe ƴaƴan su fita haka kan annabi yake annaki ya ce da kurkuta take zuba kwaya kwaye take kyankashewa akan manzon Allah shi kuma ake cewa an ce ka ce maballin sa yadda ta a kashe ka amma kansa kuma ka iya cewa yana kurkuta amma maballi wannan ni ban taba jin maballi yadda ta ba a duniya na rasa inda akai maballi yake datti haka ma faɗa abinda kwata kwata ma ba su fassa bace amma a kashe ka to wanda kuma yace yana yana da kurkuta shi kuma ai masa ni to yanzu da Allah jama'a mutumin da yake da mace 11 amma yake tafiya gidan wata mace da mijinta da dafa mar abinci ga lafazin summa wa za'a ra'asahu ya dora kansa a ina to kai dai ka san dai za'a kama kwarkwata in ba jingina yayi ba to tunda akai maganar wa za'a ra'asahu zai zama ta da kai yayi ko dai jingina ta kama mai ko kuma ta da kai dan akwai ruwar tana nan jalasa nama yawan qariban minni ga ta nan 2799 2800 an hana ni lokaci dan me ga ta zan nuna in ka matsa gaba 2877 zaka ga fattaka a inda nama qariban minni fattaka a inda ha wa wada'a thumma wada'a ra'asahu fattaka a inda ha thumma wada'a ra'asahu qariban minni yannan Allah dan ma'aiki a Hausa wanda yayi wannan ya sunan sa ko bai da aure balle yana da mace 9 ko 11 to an nasabta ma'aiki wannan kuma na fitar da bayanin nan yadda aka dauko asalin hadisin Zainab binti al-Haris ne ga yadda aka ga din na fitar ta ƙarya ne to me suka ce malamai me suka ce wannan dan wannan sharhin da nayi da suke kwankwasa a bayan Ibn Hajar shine asahu wanda yake yafi kowa iya sharhin Bukhari yadda suke cewa
ya fi kowa iya sharhantar Bukhari. To ga Ibn Hajar ma'ana Fathul Bari juz'i na 11 shafi na 90 da yayi warware cewa annabi yayi kaza mata yayi mata kaza yayi mata kaza. Akwai wata ma'ana da ya fitar a'a ƙara kwabar wai farkon abin da ya fara shi wajen fitar da me ake nufi da wannan yace faqala ibn Abdul Bar wannan magana ce tarikitar kar ashkala haza ala jama'a wannan magana tarikitar da wasu jama'a amma shi kun ga banda shi kenan wasu tarikitar ba alal jama'a bane ala jama'a wasu jama'a to daga cikin su akwai ibn Abdul Bar me ibn Abdul Bar ya warware wannan matsala da ita yace azunna anna umma haramin arda'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw ukhtaha ummu sulaimin fasarar kullu minhuma ummuhu aw khalatuhu min ar-radha'a to kun ji warware fa la ilaha illallah abin nan dai a Madina akai annabi ko yana da shekara 53 yaje Madina to ko ranar da yaje shekara 53 amma me aka yi da me ibnu Abdul Bari ke rora cha mamanta isha na'am arda'at rasulullah nunan ta taba annabi gashi a dauka matar wani da mijinta da komai annabi yaje ta bashi nono ya sha gashi da haka ibnu Hajar ya bude nono ta bashi ya sha masu cewa tatsa tatsa a koma yana nan dole sai tsotsa daga baki shi yake haramtawa harshen da lede sai sun zuko shi sannan yake nonan shayarwa tsotsar nonan ta la ilaha illallah da mijinta da komai ya bar mace 11 ya tsotsi nonan ta dan ya zama danta ya zo ta dafa mar abinci mace 11 ba za ta yi ba ya zo ta kama mar kwarkwata wal iyazu billah mace 11 ba za ta yi ba me musa wannan shi ake neman ransa a yau shi ake wa duk wannan abubuwa masu fadar wannan sune elle le shafafu da mai to ga sunan zantuka ne yayi ta zuba su duk laikan nan da naja gurin gundumar maganganu ne yayi ta fada to shine abin da ake cewa aduba aduba ga abin da na samu ina wa al'umman musulmi nasiha su je su gani tsakanin ni da waɗannan waki kishin ma'aikin Allah waki taba ma'aikin Allah kuma wannan suna da nake faɗa in dai har an yi waɗannan to da ya za a bada wani suna kamata a bayar an ta da kai da cinya har abu ya wuce ma da kama mama a tsutsa gashi arda'at rasulullah sallallahu alaihi wasallam shayar da shi tai nonanta to yanzu an ce in ba a ci an mai da shi kamar ai gaskiyar magana ma in wannan ta faru ai ba magana kamar kurtu haka da tsotsan nonan mace da mijinta ai ba kamar inda ta faru sai dai wallahi alhamdu ba ta faru ba kuma na fitar muku da duk bayanai da ya kamata duk mai kauna annabi ya min jinjina kan tsaftace halarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga wannan datti amma aka san abin ne fa saboda me an hana ni in magana an hana ni shiga da kayan dauka an datsa lokaci na an tadda a hakan kokarin da nayi da gaskiyar da na fito da ta an datse ta to gashi yanzu na aminti 10 duk zan wannan taya aminti 10 mai sauraro zai gane ni dole ce ba so kuke magana ba kun kira ni ne dan kawai ku tsiye ni ku yi min tsiyan da wani ya dinga fada shi za a yi to abin da yake nufi kenan hana shi magana in zaka mun tsiye duk tsiyan da zaka yi min a kaida sai ka ji hujjata aka hana ni fadar hujjata ka hukunta ni hasbunallahu wa ni'mal wakil jama'a ga sharhin askalani na mu tafi ta gaba wannan kun san takaita ne na tafi da shuruhun na tafi da dukkan maganganun to amma yanzu bar in kyale saboda dai misali ya fito su agun su ma'aiki har kama maman matan aure kenan tsotsa gashi a cikin Fathul Bari a haka ba su yi laifi ba ni da na musa ni ne mai laifi la ilaha illallah mu tafi magana ta gaba Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh abun bai kare ba mu tafi zuwa inda ya jingina wato ainihin
wani mummunan hali da mummunan dabi'a abun kunya ga dan adam amma in ya rufe idan sa ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan lafazi wanda ba za ku ji a baki na ba fadi da bakin ka Abdul Jabbar yanzu wannan addini ne yayi fadi yayi kwaci ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta mun shiga da shi tsirarar tuwa tana gugar cinyarsa yayi kaza yanzu wannan agun ku addinin ku haka yake ban rawa sahibul asashi tsani kai mafi inganci na biyu ma shi ya roto 1365 da 1428 kitabun nikahi babu fadilati itaqi amatahu thumma tazawwaja yatazawwaja ya a cikin wannan babu muslim ya roto annabi kitabun nabi li safiya kana kitabun bil darajatil ula fiade ne annabi yawan safiya daraja ta daya fiada saboda as-sarah anna hadhihi al-jariya al-jamila inna ma kat aslan fi sami safi dagiya inda shi muslim wannan lambobin kun da ba ku hadda cewa jariyatun jamila ku yanga kyakkyawa haka ya fara hadisin da shi wannan kyakkyawar ku yanga a rabon wani ta fito haka muslim yake zo asa waka at fi sami dagiya ta fito a rabon wani ba a rabon sa ba amma da ai ji labarin ci a kwatu masa ita ya far abdalla ya bisa fata usai ya bashi kuyanji bakwai a madadinta ya kwaci ce bashi bakwai kuma ajbara ala zawaji min lika ahuriyata ya kuma mata auren dole cicci ta aure shi dole tana son ta yanto kina san danci to danci ki a sadakin ki kin zama mata ta fadi ki bi an ji ala itka ha sadaka suka tamaimita abu na gaba an ji dai haka yake tsarin su ban kara musu ban rage musu ba to ya jama'a wannan ni na kirkira a kamata sai a nemi in kawo gun don aka nemi na kawo gun sai in ce a kawo Bukhari at-tawdih juz'i na 21 yanzu wannan da Qur'ani ne sai a ce iya ne ban ba ko kuma gashi cikin ikon Allah ko lambar gashi ina dan kuskurewa ina kuma gyarawa ya jama'a gashi wannan manganu ruwaitar su suke ga su dan haka dole su hana na magana hadisi na 4200 ya koro shi magana Khaibar ce a wasabat zurriya annabi ya kama zurriya ya ribace zuriya wa kana fi sabi safiya mana ayya sune zuriya ya zamana a cikin bayin da aka kama akwai safiyatu bintuwe fasarat ila dihiyatil kalbi ta zama izuwa dihiya summa sarat ila nabi faja'alla itqaha sadaqaha mana ta fito a rabon dihiya to hanyar da ta dawo rabon annabi na kawo muku hanyoyi hadisai ne ga sunan wannan ta ce kaza akai wannan ta ce kaza akai hanyoyi ne daban-daban mabambanta ja'ala itqaha sadaqa amma ba tare da wato na tsawaita ba ja'ala itqaha sadaqa ya maimaitu 2585 cikin juz'i na 24 at-tawdih juz'i na 24 jama'a yace mata ya yantata inda magana fiadi ta shigo shine da yace ya yantata a ka'ida ya mata sadaka ne da haƙƙin bauta da yake da shi shine ka ba ta yanci to wannan yantawar sadaka ce ita kuma sadaka sadaka bar ita haramun kai amfani da ita sai dai idan shi wanda ka ba da kansa ko ya sa halema ko ya dawo ma ko kuma ka nemi izinin sa inda larura amma daga sadaka bar sannan ka koma shine lasar amai kamar da kare yake inji manzon Allah yan ta tana haramta sake yin wani abu da ita ba da yadda ta bada yanzu ba mulkin sa bace to rigiman nan ta ja'ala itqa sadaqa ai su kansu malaman sun tsinci kansu a ciki a tambaye su ya za a tambaye su ya za
da ƙarshen rikici suke kuma suna cewa sai dai ya zama khususiya haka suke cewa yanzu ga ibnul malakin in mun koma ataqaha summa asdaqa yace haƙiƙar abin da yake ya kare wayar da ya koro isnadin daga Abubakar dan Abi Hussein daga Abu Burda daga babansa daga Annabi ataqaha summa asdaqaha da yan tata ya bata sadaki ba yancin ta ne sadakin ta ba wanda zan kawo ma meye sadakin a yanzu zan nuna muku meye sadakin da ya bata fadin Anas yancin ta sadakin ta irikiran Annabi bai mata wannan domin sadda ya bada yanci kuma ya dace a wannan yancin naki ba zai tabbata ba sai in kin aure ne kun ga ba magana yanta buƙatar gaban sa wato ya biya ta kan ba ta yanci ba yanta ba sadaka yi mata da yancin ta ba tunda ba tassa ya mai da ita an fahimta al'amarin da ya sa hatta su malaman manya ibnul malikin ya kawo irin dimod da suka shiga yace summa asdaqaha wannan riwayar tana nuna fi dilala ala qawli shafi'i wa malik anna itqala yakunu sadaqan yana nuna qararwaccen maganar ta Anas ba tacciya ce inji ibnul malikin juz'i na 24 shafi na 224 wa anna fi lahu fi safiya khasun bi sai dai zama khususiyya ce ta annabi amma ba zai yiwu ka yanta mace kuma ka mai da wato ya zama wannan yancin kuma manfa'arka kuma a ce yanta ta kai duk me yayi zafi da a ce annabi ya mata wannan daurin gurmai a koma kan riwaya take cewa a ataqaha summa asdaqaha bata fi dacewa ba bata fi tsare mana kimar annabin mu ba daga a ce ya tilasta yarinya Aisha bakwai yana da shekara 60 ta zama matarsa da karfi tunda wannan sharadin ai tilasta ta ne ko ta zama baiwa ta rayuwa kankanci in tana son yanci ta yadda ta zama matarsa akwai amfani da karfi kanta wannan shi ake cewa fiadi in kuma fiadi yana da wata ma'ana ba wannan mafadi ne ba wata da bai da wata mana illa tilastar mutun kan yayi wani abu da baya so musamman na sha'awa shi ake cewa mai fiadi ko dai ki wanzu baiwa ko ki yadda ki zama matata ba a sa karfi ba anan to wannan shi kuma ake kira fiadi wanda yace ba haka ba ya tarifin fiadi mai fiadi kuma inda yake cewa daraja ta da shine hana ta komai kawai illa ki yadda ba kokob domin wasu suna fiye ta kan bada wani abu su rubaci wanda za su yi wa Allah ya tsari manzon Allah amma dai lafazin abin da ya nuna kenan su kansu gashi karshe cewa ko ma suka ga magana hususiya dan sun fahimci ilmance ba zai yiwu ba Shafi da Malik ce sai dai zama hususiya kawai irin abin da haramun ne ga wani amma annabi ya iya yi wanda na ga muku dama babu hususiya an bude shi ne dan samar wa waɗannan tatsuniyoyin mafita wannan mafi yawan wannan tatsuniyo da an kirkire su ne bayan ne dawowarsa daga wata tafiya da nace bayanin ta yana tafi insha Allah kuma da yahudin Sham akai wannan tsarin zan kuma yi bayani mai ban mamaki wa me ya sadakin ta da sadaki annabi yau kafin mu je nan sai gashi kuma yana tafkar da take nuna waccan magana da ya faɗa a taka waje ala itika sadaka ba gaskiya bace alfajar sadi juz'i na 11 shafi 277 sharhin bukhari ne shi alfajar sadi juz'i na 11 jama'a gashi inda yarwaito da bakin sa abinda yake kore waccan riwayar a ataka su masdaka ba ai ba domin gashi hadisi na 2583 yana cewa فكانت وليمته فقال المسلمون عيدا امهات المؤمنين او مما ملكت يمينه كو دي uwar mu'mina ce ko kuyanga ce faqalu in hajaba ta za mu gane in ka dangance ta fahiya min ummahat almu'minin to matarsa ce wa illam ya hajuba in bai ka dangance ta ba bai lullube ta ba fahiya min mamalakat yaminu kuyanga ce da ya bata sadaki magana aure ta dauru ko bai dauru ba to ya zazo ana jiran sanin matarsa ce bayan yayi mata sadaki tun kafin ya zo tafiya sai wannan ya nuna cikin biyu riwayoyin daya ƙarya ce
in dai da sadaki ta zama matarsa ya kamata kowa ya san matarsa ce dan sharadin sadaki da ma a sanar da jama'a wani ya auri wance sadaki kudi kaza haka yake ba boye shi in yayi mata sadaki sharadi kowa ya ci shine sadaki in bai fadi sadaki ba sai ta kan hawa yanayin yadda lullube ta suka gane to ba ai sadaki ba cikin bin wanda duk ta tabbata ta rushe da kuma wannan magana ba malamin da iya hada ta cikin su na tafi da shuruhun da inda na jajjalayi inda wanda yake da wani abu banin wannan ya kare ni da shi ba aban dama an karanta da karshe tunzura mun jama'a cewa na kinkimo litafai ga litafai abin da yake cikin su kuma tsakura nake na kinkimo litafai na zo na kasa komai to ta ya zan komai ba aban damar yi ba duk iya yi na sai an bar damar da zan yi sannan magana ta gaba cewa a ita hay'ar hawa dabbar alfajir sadi na 7 aga cewa lallai me tunzura ne nake cewa a tashi tsaye cin mutuncin ma'aiki ake nufi ita dabbar da aka ce bari sai ya hawo mu ga ya zai mata in yawo to da ya ta hawo kan dabbar ga yadda yace fara'aitu rasulullah 2893 mujalladi na 7 shafi na 235 fara'aitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhawwilaha wa ra'ahu bi aba'a sai na ganshi yana ta lullube ta sun majlis inda ba'irihi sai je ya zauna gindin raqumin nasa fa yada'u rukbatahu sai aje mata gwiwarsa fatada'u safiyatu rijlaha ala rukbatihi hatta tarkaba sai ta dora kafarta akan gwiwar annabi jama'a gashi da bakin sa ya fada sun sa ido a ga ya za a yi ga da yadda take hawa da kafarsa take matattakala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafa yarinyar da aka ko sati guda ba hada da ita ba ya sha shekara 17 yana da shekara 60 an ya kewaye da shi a ga ya zai mata in ta hau ya sa kafa ta taka ta hau ta taka ta sauka ya jama'a an nufi tozar ta annabi nan ko ba an nufi shi ba ya zama mai wannan magana bai taba ma'aiki ba sai mai wanda yake cewa ba ai ba wanda ba ai ban nan ba da hujjoji nake faɗa ba ai ba to mun je nayin hawan magana ta ƙarshe dabarani 23 shafi 277 juz'i na 23 shafi na 277 shin wai gaske ne annabi ya maiwa da nana ya maiwa da nana safiya yancin ta sadakin ta juz'i na 7 fa na ce mu juz'i na 24 juz'i na 24 juz'i na 24 gata to jama'a ba gaske bane duk wannan an kirkira ne dan a bata ma'aikin Allah manzo Allah aure yawa na safiya cikakke ga dabarani in takaita kansa suna da yawa 24 ina fatan kuna dauka ga shafin sa 277 ya akai wajen auren nana safiya ya koro isnadi daga alilatu daga babata umaina daga amatullahi yar razina daga babatar razina hadimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala tace ma kana yawmu quraiza lamma kana yawmu quraiza wan nadir jaa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi safiyata binti huyay wa zira'uha fi yadihi radda akai yakin quraiza da nadir sai ga manzon Allah ya shigo da nana safiya zira'uha sangalin hannun ta fi yadi a hannunsa falan mara atis sabiya qalat da ta ga bayi kuyan abinan bayin yaki sunonin yaki sai ta ce ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah fa arsala zira'a sai ta kalmar shahada sai manzo Allah ya saki hannunta min yadihi daga hannunsa wa a taka ya yanta ta wa kadabaha yayi mata hudu ba sai da abinda ake cewa baiko sai da akai baiko hudu ba wa tazawwajaha sannan aure ya biyo baya wa amhara harazina ya bata sadakin kuyanga mai suna Razina ita ce sadakin kiga ta bata ita Razina take zantarwa ni ce sadakin Safiya a aurenta da manzon Allah gashi yanzu wanne yafi dadi a ciki ya mata dole ta kan sa mata sharadin da bata da mafita
illa ko ta rayu kaskanci ko ta aure shi ko ko wannan kalmar shahada yaji ta ya girma mata da yin kalmar shahada ya yanta ta yay neman aure ya aure ta ya bata sadakin kuyanga gashi amma kun taba jin wannan maganar ga ta kuma annabi yayi sadaki ga sadakin amma sun me sun boye ta dan me kar a tona asirin wancan karairayin wanda cin a wancan zaman ma na fada musu shi ya to da dan wani rubuce rubutan sa ja'ala itika sadaka za a koma ga canjiya bai san wacece bai san ma sadaki yake ba ku yanga ce ga sunanta ga gurin kuma da yawa takaita muku ne litafan da yawa a ranar kuma naje da duka litafan sai sa ku ga su shirji guda amma dan saba misali ga wannan ko iya wannan minti 10 za ta yi mun iya wannan minti 10 za ta yi mun to yanzu mun gama da nukudar cewa sun nasabta fiade ga ma'aiki a wancan riwayar ta Anas haka aka maida shi amma ga mai kyau ta razina sun boye ta ga yadda ya auna nasafiya kuma a gunna na kawo musu tsit ban da magana ya rushe kansa da kansa ya ce ma ai mijinta da yace an kashe ya kuma mance a wutar riwayar yace annabi yace ma in kina son koma gun mijinki ki koma ba sai na maimaita wannan ba na kawo shi tun a ranar a gaban su zuwa yau ba su musa shi ba a gun ba su musa shi ba bas ce bai inganta ba ya rushe duk labaran Khaibar wannan ya goma yace a Usfana tana goye bayan dokin annabi Usfana an yi ta kafin Khaibar wannan ma ta rushe ta tsuniyar dukke ya bayar zuwa ƙarshe wannan ba buƙatar sai na dauko su a can din mun yi saka ya jama'a yanzu za mu tafi nukuda ta gaba cikin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala abu na gaba daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa na bata shine kalmar biyan buƙata ga mace a biya mata buƙatar ta lafazi ne mummuna alfasha ce wanda jinginawa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ku biyo mu kuji wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta aridu alaihi nafsa ta zo tana masa kwarkwasa shine kujar da kai ko shine ta sauka kwarkwasa ko ya rasulullahi inna li ilayka haja ina ga ko ina sha'awar ka fa kana ce amma fulani unzuri ayyat sikaki shijata akadiya laki hajata umma fulani fa ummu sulaim fa kina aran ga baba sai ke rubi ta jiji da annabi tana sha'awa kuma yace je kike ne mun ci jirani zan zo in ya miki bukatar ki fa khala ma'a fi ba'd durja ta faragat min hajata yaje same ta a inda ta buye biya mata bukatar ta a Bukhari da Muslim Allah dawo muku da wannan dan ta kan ka za ku gane wannan karatu yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ma ita wannan mata ba a san wace ce ba wata wani babban dalili kanta ke kiran labar kamar an fice daga nasu ko da a ciki ke oh biyu ne suka hada har yau ba a san wace ce ba duk da girman abu matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararru ya je ya mu'amala da namiji da mace da ita amma har yau dukkan su ta ba su san sunanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una Allah ka kiyaye imanin mu da mutuncin mu Allah ka tsare mu daga tabewa ka ji yanda aka dauki abu mai kyau aka juya shi Allah yayi gaskiya yudilli bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera to ku biyo mu dai assalamu alaikum ya jama'a wannan haka tsarin su yake haka suka sashi ban dade dada musu ba ban rage musu to shin ni na fadi wannan ni musa ta nake ma korewa nake amma maganar gata yanzu bar in nuna ta a bani musnad na Ahmad bin Hanbali bana son fada wannan dama na sha karanta ta kowa ya san yadda riwayoyin nan suke amma zan takaita saboda lokaci in takaita kan musnad na Ahmad dan Hanbali juz'i na 21 riwayar da suka karanta a ranar da muka zauna da su cewa ai gashi nan ya zo an fada cewa khalama'a da yace ta tafi din nan ai zuwa yayi yunajiha yana ganawa da ita faqama ma'a yunajiha hatta qadat hajataha ya tsaya da ita yana ganawa da ita hatta biya bukatarta
to kafin a lokacin namu tambaya shi mai wannan magana har aka tashi bai ban amsa ba nace to ayana nan arwayar ganin sun fadi me me yake ce mata bai sani ba nace maganar soyayya ce suka ruwaito a gunyaji da ya sani sai ya ce tare ne ya fada ka san me yake bai sani soyayya ce yayi kus to zamu takaita iya wannan ta su fahimta dan dama ko ba a ruwaito su ya bace ya jama'a dan dan tana da magana za ta gana wa ma'aiki sai ya ce ki tafi inda kike so ya bita ina magana haramta halwa a ce nake ai waje za ta ganshi ina da magana da take ce je ki gida shine girman ma'aiki su hada a titi ya ce tafi gida in dai a gida an ganshi da nana Safiya a cikin dare yana cikin Bukhari nan din na kawo yake ku zo Safiya yar huyayyu ce suka ce mun Allah tsare mu ya Rasulullah mai mamumunan zato yace shedan na gudu cikin dan adam irin yadda jini yake gudu cikin jijiyarsa a gidansa fa kenan cha nake in dai ba aiki sallallahu alaihi wasallam haka yake takatsantsan a gidansa min babi aula yayi wannan takatsantsan a kwararo su hadu da ita a kwararo yace ta tafi gida ba a gida yace ta tafi kwararo ba to balantana kuma uwa uba kama ma ayuna jiha to yunajiya nan bar yau nuna muku ita me yake ce mata yunajiya din nan me yake ce mata mun nuna dai wanda gashi yunajiya wanda suka kawo to yanzu abin da muke bukata shine mu ji yunajiya me yake ce mata jama'a ubani Bukhari dan ku ga me yake ce mata 3786 at-tawdih juz'i na 20 ga at-tawdih ga juz'i 20 ga shafi 385 ga lafazi حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن كثير حدثنا بهز بن اسد حدثنا شعبه قال اخبرني هشام بن زيد قال سمعت ان ثوب بن مالك قال جاءت امراه من الانصار الى رسول الله وتمت daga الانصار تازو غن منزل الله صلى الله عليه وسلم وما احسبي الله تاريت تكوي وني يارو ناتا فكلمها رسول الله سي منزل الله يي مغانا دا ايتا فقال يتي مي يتي متى wallazi nafsi bi yadihi na rantsi da sarkin da raina ke tafin ikonsa innakum ahabbun nasi ilayya innakum ahabbun nasi ilayya marratayn yace wallahi ku nafi so a duk mutane ku nafi so wallahi ku kuka fi soyuwa a gurina za a ce to ai wasu sun ce yana nufin ansaru da kuma afalalar manaqibul ansari aka kawo sun ce to in dai zamu hada hadisi da hadisi yadda ake yi shi Anas ya fito da me wata irin ahabiya ce karara ya fada idan ganin wata irin ahabiya ce a bani Nasa'i juz'i na 7 Nasa'i gashi jama'a juz'i na 7 shafi na dari na shafi na 43 ga juz'i jama'a ga sunan littafi sunanin Nasa'i ga shafi 43 ga sunan kitab a farkon ma inda yake hadisin alqibla yawa kitabu ishratin nisa mu'amala da mata ko zamantakewa da mata babin farko a kitabu na farko hadisi na farko shine wannan da yanzu zan kawo babu hubbin nisa babu da zai bayanin san mata yana daga sunna ka zama mai tsananin san mata haddasani shaykhul ash-shaykhul imam abu abdurrahman an-nasa'i qal akhbarana al-husayn ibn isa al-qawmasi qal haddasana usman ibn muslim qal haddasana sallam abu al-munzir an sabit an anas qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa an jarrabini da san mata a duniya hubbiba an soyar da ilayya zuwa gare ni annisa umata min ad-dunya a duniya daga duniya ba abin da nake so irin mata daka innakum ahabbun nas ila ga fassara ta ne baka kai shi sanin me yake fada gata nan kuma dan sanin matsayin hadisin duk na fito da maraji'u sai hadisi ne a gunsu sun nassanta cewa hadisi ne sahihi
matsayin hadisi gun su kamar da yazo cikin Musnad Ahmad juz'i na 7 ko kuma hadisi na 12293 a duba ana juz'in ne 12293 cikin Musnad Ahmad dan Hanbali sun tabbata cewa hadisi ne sahihi shi wannan annabi ya ce a duniya an jarrabce ni da san mata da haka suke fada yin ya gama ta mata gilma baya mallakar kansa yana muslim tashi yake girka da gudu ya tafi gida kuma yaje ya gama mu'amala da ita fito yana yarari din ruwa jikinsa ya kuma kama bada labari sha'awa ce wanda ce ta gilma sha'awa ta kama ni naje na afkawa wanci na yi wanka a majalisin manzon Allah la ilaha illallah yanzu waɗannan ya jama'a inkarin su shine laifi ko ku fadar su darwaitar su da inganta su ya zami da kafirai da suke farmana yau da waɗannan yanzu da kafiri ya dauko waɗannan ni yanzu zaka farmun da cewa ka juya ka ce na zagi maki shi alfahari yake annabin zai zaga sallallahu alaihi wa sallam domin kiran sa kenan kuma zai samu wasu sauraro har musulmin zai samu su shakku kuma yanzu ana datsa jijiyar sharrin an taso mun babu hujja da za a tare ni sai magana a rasar da ni a kashe ni ko mun daurin rai da rai wannan mafita ce ba mafita bace dan in dai da waɗannan litafin matsala tana nan sai ma mafi muni domin me wanda za ta taso me tuhumar annabi ce shine ta kafirai ni ta wa yanzu me korewa ce amma wanda za ta danno kai nan gaba ita ce zadda wannan hadisan za su mamaye sai an ce kai musulmi ne kana cewa wallahi ni ba shi bane ita nake gudu aje gare ta nake kuma kiran masu hankali su tashi su kawo dauki mu tsaya mu ce ci addini amma ba wanda addinin ya damu jama'a mu huce wannan saboda lokaci mu dan sa sauri musamman mawdu'in da mu wannan za ku iya tsuntsunto shi ko a gurare na tattauna shi rahmatullahi ta'ala wa barakatuh inda wannan zindikin malami ya fada shine inda ya jingina wato rauni da wasu kalmomi wanda ba su cancanta a doshi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama da su ba amma haka ya siffanta shi kalmomi na kaskanci kalmomi na walakanci kalmomi na razani fadi da bakinka abinda ka fada Abdul Jabbar kun ga irin abinda Anas yayi wa ma'aiki a Uhud kun ga irin cinkirni da ke ta alfarma kaskanta mutuncin ma'aiki hadda su magana wa annabi na ce wa zai kora mu sun bashi aljanna wa zai kora mu mutunci wai ya kuya kuma bayan mijin baba sai na miƙe shi kuma na mai da kanka mai da kanka sai ya kuya sai ya farba sai ya dai kaida inda ta sauka ce wai wata kan irin yin ake kananan ya ina nuna annabi murgun musurci ne yawa yo haka yin da tsawar ta ba ya karshe hadda wasu mutane shi da aka kakkashi ya shiga mutanen Makka duk suka shiga aka karkashi mutanen Madina wai kuma sai sanin ce kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba wanda kuma cewa ya je cewa dinga su ku ce zan ba ku aljanna aka ki kashe su sai da aka gama kashe su sai ce kai ku mu kyauta musu ba yana Bukhari da Muslim fa wannan yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana sai ki su kuwa irin wannan yana sai wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma tarwa da suka kawo aka sun wannan daga gun wanda suka ci to yanzu kun ga ga wannan na ga muku abocin sa ne gashi shi ma kuma za ku ji kwabo da kwabo shi ma kudin ce kuma irin wannan kokarin mai da annabi langwai mata maza suruku dudu shi ma za mu zo a ƙarshe la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim ku ji fa ka ce a cikin littafin me yake ka ce a cikin Buhari yake a ina ka samu shi karatu kirkirarre na damfara domin halakar da matasa Allah ka tsare imanin mu da mutuncin mu Allah ka samu gama da duniya to ya ce damfara ce ƙarya ne babu Buhari to yanzu idan na nuna injin rigima ta koma kansa ku bani Buhari 3811 Muslim 1711 Ahmad dan Hanbali 1458 ku bani Ahmad dan Hanbali juz'i na 11 Ahmad dan Hanbali juz'i na 11 shafi 340 Hamzatul Zain jama'a gata ni ne na fada ko Anas ne cha annabi buya yake a yaki a bayan mijin babarsa yana leke aka san yadda mu muka sani
sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu alayhi salam su da suka san kin ma'aiki cewa yayi jarumai ne ke buya bayan annabi na kawo wannan to amma gata cewa annabi uya yake bayan baban mijinsa gashi 13991 musulun dan hanbali ka ganshi bukharin da yace babu 3311 muslim 1811 gashi kuma yace isnaduhu sahihun haddathana affan sana ahmad na sabit an anas an aba dalha kana yarmi baina dai rasulullahi yawma udin wa nabiy khalfahu yatatarasu bihi Abu Dalha na cikin kibiya ranar Uhud annabi yana bayan sa ya garkuwa da shi ba ya buya ba kenan bayan sa to mu abinda muka sani su suke buya bayan annabi wannan kalmar ba ni na faɗe ta nasabta annabi karan ragwantaka da buya a gun yaki a bayan gata da haka ne wannan tabawa ce a koma cikin littafin gata abinda yasa ban kawo ta ba a ban lokaci ba gata wa kana ramiyan ya zama maharbi wa wana gwanin harbi wa kana idara ma rafa rasulullahi shasahu yanzuru aina kausamu in ya dirka kibiya sai annabi ya leko ya ga inda za ta sauka yana baya yarfa'u kana idara ma ya rafa rasulullahi shasahu sai dago kansa mana yana boye sai in an saki kibiya leko ta yanzuru aina kausamu ya ga ina kibiyar za ta sauka jarumi yana haka a yaki yana bayan wani ana harbi yana leke da mu Allah mai fadan wannan ba tuza ta ma'aikiyar ke sanyi da tufanta shi da ragwantaka ba wai yace ai inji shi bai fada an ruwato yace mafi jarumtan mutane annabi ana muna fada yana da riwayoyin da ya dinga yin su a farko da wanda ya dinga yi daga baya yana da riwaya kuma dama wannan tufka da rarraba ita take nuna cewa maganganun ƙarya bane a dama shi maganganunsa da aka saki in ya taba annaba anan tafi dabakar sama sannan bai isa ya taba ba za ka ji maganar sa ba haka take ba saboda haka irin wannan hujjojin daga hujjojin da muka rkani magun gane maganganun sa tatsuniya ne wanda a gurin nayi magana bai taba annaba bai taba sanin sa ba ba wanda ya tari a gun wannan din rigimar da ake da su akai yau ga niga su ranar karo ina cewa annabi bai taba sanin sa ba inda wanda zai tabbatar mun yaman har aka tashi ba wanda ya tari a haka ana ta cewa an kure ne an kure ko iyanan aka tsaya duk hadisan da ya ruwato su rushe kuma mafi yawan rigimar da akan su ne sun zama ƙarya iya wannan kalmar kadai ta saita zaman da aka yi banda kuma wasu maganganun da yawa ya ci gaba da cewa wa yarfa'u abu dalha sadrahu yaqulu hakaza bi abi wa anta wa ummi ya rasulullah la yusbi kasam in annabi na leke kuma sai daga kirjin sa yana hana annabi yana mai da kanka kar kibiya ta baka amma shi ba tsoron kibiya sai yana cewa da annabi mai da kanka kamar an fita da yaro duk ba annabi faɗa ba gata kararai ba suka rubuta kuma gashi sahihun isnadu sahih kuma yana bukhari takaice shi sai yasa na dauko na cikin abin nan na cikin musnad ya takaice shi ne amma akwai shi an duba za a ganshi a lambar da na faɗa to haka ya jama'a yanzu wannan kalmomi ni na yi su malaman hadisi ne suka alitrafin musulunci annabin an ji yaki buya yake yana leke ta bayan ka faɗa ana ce masa mai da kanka an yi harbi ya leka yana ga inda ta faɗi ba ni na faɗa ba ya tattarasu bi yana garkuwa da mayaka yana buya bayan su a filin yaki gata da haka kafin a ce in tuba a tabbata ni na faɗa tukun wannan kenan sannan mu koma muslim juz'i na 6 za mu kuma gani hadisi na 1789 ni nace ya mai da annabi langwai a ba ni bane nan ma ya wuce langwai domin ga yadda yake fada yake cewa ufrida yawma uhud an mai da annabi shi kadai mana an fasa gayyarsa fi sab'ati mil ansar wajalaina min quraish wannan dama na karanta musu shi dan da suke cewa ai na gurin yake na kawo kuma ba an da tare a karshe dai manyar dum annawala wal janna awwa rafiqi fil janna
فتقدم رجل من الأنصار فقاتل حتى قتل فلم يزل كذلك حتى قتل الصبع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنصفنا أصحابنا واتول أبن دي موسى باي وعيوني كو يموسى تندقى شداء شادي باس الجنة سكا بتأكشي سيتي كي ما بموسى عدل شبا وانا كبا الجنة أكشي كباش الجنة كنا بكيمر عدل شبا ميما أنر وانا كينا أنجزا شي كي وعيو كيمر أنكشي شي يندوك ما كنا فتا أبن دا كيمي رشن عدل شيني شغرس الجنة شيني رشن عدل شي gata a cikin muslim in babu ita ta zama ta wasu a hukunta ne inda ita kuma sai a hukunta muslim cikin musnad Ahmad dan Hanbali ta zo mu tafi ta gaba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala abu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ci mutun ya zauna shiryawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace wai ma'aiki ya tura kaza da kaza ayi kaza kuma da sunan karatu masu sauraro ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah me kace Abdul Jabbar kan kuma ta ko ta kika da bayanin ta majalisi na hudu na 84 wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa ga wani karatu da nake son da fito muku da shi hanya ta ta tabbatar wa da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraji waye koya wa Anas wannan karerayi Mughira bin Shu'ba ku koma darasi na 84 Jawful Fara kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikin uwarsa ta je gano masa al'auran mata bila khas da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad Hakim juz'i na 266 cikin Mustadrak yace sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu Zahabi hadisi na sahihi bisa shar'i Muslim Zahabi yace na'am haka ne masu sauraron mu ga wani ƙarin ya gama wannan ko to jama'a ita kuma wannan da yake cewa yake zagi na na murda ne kaza a ina da tsarkake ma'aiki amma babu ruwa na magana tana cikin Bukhari ma domin ai a ranar da ne karatun kafin in zo kan wannan tashummi a warida na ka gurungun din da tafi ta me yasa suka tsallake wannan iya wanda suka tsakuro ne da jama'a ba su san ɗaruruwan da na tauna da suka guje su ba wanda ko iya dan can da suka guda kenan sun tabbata su kuma tabbata su ga dai tarusa ma'aiki da an yi wal iyazu billah wacce ce da tafi ta girma wanda kafin in zo nan da ita na fara shin mun awariza nayi tarijin ta amma mu koma baya ku bani Bukhari Umdatul Qari juz'i na 22 wanda tafi wannan zama gurungun da mata ita na fara yi kafin wannan amma ya kamata al'umma su tambaye su me yasa suka tsallake ta jama'a ga Umdatul Qari sifili na 22 shafi na 373 gashi hadisi na 6243 ya koro isnadi zuwa Abu Huraira annin nabi sallallahu alaihi wasallama yace annabi sallallahu alaihi wasallama yace inna la kataba ala ibn adam hazzahu min az-zina duk dan azam duk dan adam an rubuta masa rabon sa na zina adraka dalika la mahala dole sai yayi la mahala ba makawa fa zinal aynaini an-nazaru zina idan dina kallo dole zai yi wannan wa zina lisani liman duku zina harshe furci wa nafsu tamanna wa tacchahi a wata riwaya kuma wa zina yadaini lamsu zinar hannaye shafa akwai riwaya take cewa ma zinar kafafuwa tafiya saboda ba lokaci na kawo wannan a matsayin misali amma dai duka wannan da zina da za a yi da ido da wanda za a yi da zuciya da wanda za a yi da hannu da wanda za a yi da furci da wanda za a yi da kafa duka wannan hadisi yace wal fardu yusaddiqu zalika kullahu wa yukazzibu duk wannan in ba a sa farji a farji ba babu komai to ya ci mi awar da zai zama matsala ka kawo wannan managata a Bukhari ba tafi waccan ba ba mace da mace ɗan uwarta ba ta je ta sansano bakinta ko ta gano dan bubunta an ce ko ina na karanta muku a inda muka ka hadisin wancan na Anas na cewa ina sha'awarka
ragibat fin nabi shine sha'awa inna laka li fika haja lalle yana fasar wannan karara amma ibnu hajar na karanto muku yanda ya fito ya tabbatar da cewa ba matsala har ma yin inda ita ta kawo kanta yace ba matsala yana ciki ta iya zuwa tace tana sha'awar mutum kuma zai iya yi amma ya shiru ya taqiya na kawo shi ibnu hajar saboda gudun lokaci amma duk a can na tafi da su magabata magabata ibnu hajar ya faɗi wannan to yanzu gashi abin da yake anan inda mutum yana cewa wai ai na amalikiya an ce maka agara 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 al'aura ce ko ai abu hari an faɗa hatta farjin ma ba al'aura bane ta bude ka kalla zaka iya in dai ba farji kasa a farji ba kuma a koyarwa ta ce farji a farjin ma in ita ta baka zaka iya haka Asqalani yace tana cikin Bukhari kuma saboda ka ji wannan sahana na magana ya za su banna magana ga waɗannan abubuwa a littafin nan da an ce annabi ne gashi saboda haka inda gaske ne sai a dinga biyo maganganun yadda nayi kuma kar a daddatse sai su dauko tun daga inda na faro ai sun bar ɗaruruwan maganganu da jama'a ba su san su ba me yasa suka bar su ba su sami wata shuba a ciki da za su rika ba shi kuma za ta yi wuka shekara kaza kana karatu alhamdulillah da ya zama abin da ake rikar shi ma akwai shi a karatu dan gashi din na fito da su yanzu duk abin da na faɗa gashi na fito da shi in kuma ba haka wannan natijar take bayarwa ba to a ga ya me take bayarwa me natijar mu tafi ta gaba Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Masu sauraron mu ga wani ƙarin jawabai da wani sharhi da yawa wani hadisi inda a ciki ya murgude shi ya tasgada shi ya fito da mugun nufinsa a ciki inda ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wato mummunan zargi da mummunan aiki kuma ya haɗe da sahabbansa a cikin mummunan aikin ya haɗe da iyalinsa a cikin wannan aiki ya suranta su a wata mummunar kama wa iyaz billahi bari da ku ji daga bakinsa ku ji inda ka min ashabi suffa daga cikin ashabi suffa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya umarni فجعل القلب الرجل بالرجلين بالرجل والرجلين يجي قوا دوكي داي ا cikin yan suka sabu subaje ke bashi abinci wanda dau mutun dai wani mutun biyu hatta baki tu khamisa khamsatin sai da na raguni ne na dayan mutun biyar da ba samu dauka su ba shi da fadi kenan fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in baliku sai ce to ku da na raguwar biyar ku biyo ni fan da kana ba wai da bai ta Aisha da wannan can kenan tunda nan ya fuso dan ran ta Aisha da ta ce Aisha da ne da ce Aisha sai dakin Aisha ya kwaso ina za ta fita wannan kacca su bayar dakin nan Aisha fa kana ya Aisha to adi imina Aisha ta ciyar da mu fa ja'at bi jashisha sai ta kawo da shishi fa akalla suka ci sun majat bi haisa sallan kada ta zo musu kuma da dakashi fa akalla aka zuba aka ci dakashi sun makale ce ya Aisha tu iskina an canko shi ya Aisha kawo ruwa ita Aisha take zariya tunda dai kuma kalli yaushe ake wannan magana Aisha je ki kawo binci Aisha kanta tana zauna a ɗakin ta ina yi magana tarbiyya a dai kaida zai zama kafin ayatul hijabi ne ko zai zama me kafin ayatul hijabi ko ba ku fahimta ba zai zama kafin ayatul hijabi ne ayatul hijabi shi gara ta nawa ta zo ga bisa sabani da mafi nisan wa'adinta shekara ta biyar kenan idan tana da shekaru da yawa lokacin nan ma an ce a lokacin bayan wata ta shekara ta sauka shekara 15 kiti tiki zariya cikin katta kawo kaza tana fita tana shiga tana shiga tana fita shi ko ba abin da ya shafe shi ni kai a ce kana wa matar kaka za a samu dattijis ma fada yi bukata ka kai daki ce ta zariya cikin su kawo kaza ta kawo ta shiga ta fita tana kallo to da ba anan da jimar tace tana gaba ai askiya kawo abin sha fa ja'a bi ussin fa sharibna ta kawo masaki kuwa ya kama kat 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 in ci da shishi da daka shi ga kuma ruwa a masaki an yi kat summa ja'a bi kadahin sajirin fihi labanun fa sharibna sannan ku aka kawo dan kananan kop na nono ga da shishi
ga kashi ga ruwa a masakai ga nuna sai me dan da gane duk ƙarye da gude ake tsara da zago tana kama da juna bayan ci da koshi sai me jama'a ta nake bayan ci da koshi sai sha'awa ko a can dakin Umar Amin ba ga ake ba sai an daba ya ci ya sha koshi zannan ai kaza ai to nan ma an daba an ci ya sha to amma me yi ba in shi itun bitum wa in shi itum talaktum ila almasjid wanda da yake so a cikin kwana tare da Aisha wanda kuma yake so masallaci zai tafi tafi ni dai zan kwanta nan mafi tsarkin guri a duniya mafi tsarkin daki gunda Allah ya tanada dan koyar da tarbiyya a tadda abinda ko a bariki ba ai dan a tarar aiki yana shigar da katta dakin wanda ya fito mafi kurci a matansa yana ci da su ya sha da su sai koshin sakan ya ba su dama kwana tare da ita to ita wannan saboda muninta kullu la balanna liku ila almasjid zan in taba ta kada saboda munin ta yawa suka ce la balanna liku ya rasulullahi ba za mu iya ku kwana ku kai da aiya daki mu za mu da masallaci mu kwanta da sun so ya ba su izini kowa ya ne gun kwanci ya kwana tare da shi a ciki to a tana da wani dakin da za ta tafi ne ko ko za ta bar masu ta bar mijinta ne ta bar masu ta bar musu a shi ne mafi muni kuma ce fita ta bar musu dakin su kwana ita ta tafi wani gun bai fi muni ba to mafi tsiya ce da ita a ciki da su kun ga layi za a ke a to me ma'ana me hikimar ku kwan kuna su me hikimar la haula wala quwwata illa billah Allah ka tsare mu da tabewa da rashin arziki yanzu za ku sawar ya jama'a ita wannan abun mamaki baki na jama'a na fassara ba kalma ta amma an da tsota wannan munin da yake ji aina karanta hadisin tana kina karanta shi na faɗi kuma sun inganta shi ci ba wani abu da na ƙara nawa illa musawa nayi ta musawa nayi ta musa daki ne mafi tsarki kuma ta fito amma tunda an juya kwakwalan mutane sun wasu da yawa basu gane ai korewa yake kuma baki yake jashin akwai bakin kowa kun ga dole sana na magana dan ita wannan bata buƙatar ma wani jaye jaye kawace za a to wayar da hadisin ko babu inda akwai me laifi na laifi na wanda zaka rubuta ne in daurin rai da rai za a yi su za a yi wa in kashi sane su za a kashi ni karanta shi ne kuma musawa nake su kuma rubuta suka tabbatarwa suka inganta din na kawo shi a baya amma tunda aka kawo nan barin dauko ni kuda daya in dora yana ga za a ji kamar kalmomin in na faɗa suna nauyi me yasa za a ji suna nauyi ba iya hadisin kawai ke halarto min ba fiye da shi suna zo min misali sadda nake karanta wannan hadisin ko kun san a ranar na gama bahasin hadisi na 5215 Abu Dawud a ranar na gama bahasinsa ina cikin tafasa ta abinda aka yi ma'aiki hadisi kazami kuma na ƙarya aka kuma inganta shi cikin Abu Dawud da aka nasabta annabi dan haka ya fi wannan muni ninkin ba ninki ta fasarta wa biyu ce da ta wanda nake karanta da wanda na baro a library to me jin wannan sai ya zaci ta fasa iya ta wannan ciya na zafafa amma bari ku ji yadda lafazin ya shiga shi auni al-ma'bud juz'i na 8 gashi sai nayi haka kowanne auni al-ma'bud gashi shafi na 464 hadisi na 5215 haddasana wani an wani hukuncin hadisi hukumin Musa Jihon haka suka ce 5215 haddasana Amr ibn Awn akhbarna Khalid an Hussein an Abdurrahman ibn Abi Layla wanda Hussein nan na gaya musu cikakken makin ma'aiki ne gashi yanzu kun ga sunan sa fito Hussein ibn Abdurrahman Sulaimi da an Hussein ibn Khudair rajulin min al-ansari nayi dogon yanyane kan hadisin nan wallahi ƙarya ne da dai ba a yi shi ba kage ne ga ma'aikin Allah wannan Hussein ibn Khudair قال يا شيء بينما هو يحدث القوم وكان في مزاحهم اسيد ina cikin ba mutane labari ku kula za ku ga lamirin ya murda usaid bin hudair ruwaya yake kuma maimakon in shine lamiri ya koma kansa sai lamiri yake koma kan wani labari yake bar kan wani kuma a ruwar an nuna shine ta faru kansa to wata gurungun da ma ce a gun da a bayani zai fito nayi bayanin ta za ku yi hawaye cin amana ce ga wurtatta sai kaga larabcin ya rikici ya sakwarkwace
to cin amana akai an sauye wani abu agurguje dai wai fa kana wa kana fi muzayyun bayna yudhikum yana cikin bada dariya fada ana hun nabi sallallahu alaihi wasallam fi khasiratihi bi udin amma bi bananihi ne wannan udin canjawa yi sai annabi ya sa yatsa ya tsikari kuturin sa ya tsikari kuturin shi wannan mai ban dariya ya tsikare shi faqala asbirni sai ce ya rasulullahi ban dama na rama faqala isdabira ce rama kala inna alayka qamisan yace ai kai da riga a jikinka walaysa alayya qamisun ni kuma ba riga jikina kun ga timbir yake ni ba riga jikina kuma annabi rasa ina zai taba a jikinsa kuturin sa farafa annabi an qamisi yi fata zanahu sai annabi shi ma dauki rigar sa fata zanahu shi kuma sai runguma annabi waja ala yuqabbilu kashahu ya dinga sambantar kuturin annabi ko gafarce ni kan fassarawa gata a haska a gani kala inna ma aratu hadha rasulullahi sai na maka haka ni dan dama yau ka bude min wannan gun sambanta hukumul hadisi gashi sahihun ku kalla sahihi ne an yi sabai suna zama kuturin su bude annabi na tsikara kuturin suna cewa sai sun rama bude nasa su tsikare shi gashi dole sai hana ni magana wannan kuma kadan ne waɗanda suke kan aiki ban gama saka cewa duk hadisin da na faɗa sai na gama aiki kansa nake faɗar sa wallahi ba a yi shi ba kowa dai ya san kashu hasartu bi faudai ra'siha fatama yalat alayya hadimal kashri rayyal mukhalkhali gata wannan aina a gidan manzon Allah ake wannan abu sallallahu alaihi wasallam kun ga wancan nan maganar su ci abinci su kwana ma ya zama sassauka wancan nan yana bacci ya tarar da shi kwaye ya zungura ya zama sassauka wannan yau gashi wasa ma ake da shi ya bude shi zauna gaban annabi yana tsikarar sa yana sai na rama ya bude mashi ma tsikara ba tsaya nan ba ma har da wai sunbanta akwai ma mai cewa ni cikin jikinka nake son in shiga yi min izini annabi ya mar izini ya shiga ciki cikin rigar annabi ya buya ya bata ya dinga goga masa kirji a gadan baya na'am tana nan kuma a gaban mutane ake haka da manzo Allah tana nan ita ma kuma sahihi ya ce a cikin dabarani kuwa juz'i na 1 shafi na 205 za ku samu ƙari yana cewa iz qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi isbi fi khasirati shine ainihin lafazin an mulati ko an mulihi ko isbu'ihi dan hayoyin da yawa ta kaita ne sai annabi kawai ya zungurar bi asbu'ihi da yatsa fi khasiratihi a kuturin sa qala qatartani ya rasulullah qala qatas iktas ka kashe ni ma'aikin Allah ya ce rama qala inna alayka qamisan wa lam yakun alayya qamisun kai da riga jikinka ni ba riga gayan jikina ka soka farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qamisahu hatta bada kashu ya dage rigarsa sai da kuturin sa ya bayyana kuma sun fada dama in za a yi sujjada sai an ce da mata kakku dago kuma wannan har ma aiki domin na kawurewa take fada kice ka marga ina ganin abu kazan annabi farisal yayi sujjada farisal sahihi ya ci agunsu dama batun duk sadda zai sujjada sai an gano hammatarsa har da kunkunniya a ciki irin wannan dattin da yake canja kalar gashi har shi ake ganowa in annabi ya sujjada an aurasa ta baya ana fada ana gano abu kazan safari fat yana nan duk wannan yanzu da kafirai suka mamaye mu da wannan kuna ga akwai wanda zai sha ruwa malantar ka isa kai ta ana yakin maza mu dauke kitsen mu daga garwashi kuna wata hayaniya to gashi hatta bada kashuhu fa hatta zanahu waj'ala yuqabbilu kashahu wa yaqulu bi abi wa ummi hadha arad
yana sumbanta yana cewa da raina da babana na babana da babata nake fansaka wannan gun haka nake son yau na sumbanta shi yasa ne maka wannan ga riwaye nan baya kashi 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 an ta maimaita su gashi to wannan radda ne wannan karatun fa taqiqin wannan na gamai daga nake ce muku zance in na faɗa an ce ba ku ji komai ba sai ku ji na karanta magana kun neman sai ku ce ba ku ji komai ba wannan na taba karanta ta to sadda ne muku karatun shiga ɗakin nan na Aisha na karanta duban nauyin ta ne na kyale ta wata kila an bari a rubutu in yi ta saboda tayi nauyi in fito in yi ta a jama'a sai na dauki waccan mai dama dama na kyale wannan yau ga tana nuna kuma za ku ji tsit kuma sahihi a gunsu Anas ne ba kawai da ka riwayoyi ne suka zo aka ce annabi yayi suka tabbata ƙarya nace ƙarya yake ni nace ya faɗa Bukhari ne ni na ruwaita rijal sahihi ne to su mafi sauki abun sa ce annabi yayi ni gwanna cewa wannan ita ce gurin gunduma mu a gurin da ka ma dama ya inganta Anas yayi maganganun nan ya nasauta annabi ya tabbata cikakken makarya ce kai fashe yibin diga fashe amma ba wannan cewa ta kwace ka ba ta una magana da nake an fahimci wannan haka zama rawahu al-bukhari an anas fi shani dawaf al-misal mas'ala da ta biyo bayan wannan da ta tabbata mun cewa maganganun nan Anas din dai yayi su makareci ne shi batun zagayawar annabi mata 11 tana Buhari 268 yadda na kudi 284 2068 2215 ya ce a mata tara ne amma ga can dai 268 a sharadin Buhari ya inganta su 11 ne wayarwi an Anas anna hadha dawa fa kana jari amama nazirihi mafi munin shine tambayar da kafirai suke ya akai Anas ya sani to shine a gaban sa ake dan haka ma kafin na zo ba gaba ku amsar ku kallo ta isharar da Buhari bai ga matsala ba da Anas ya nuna a gaban sa ma'aiki yake wannan shiga dakunan yasa masa babun man dafa alamin sa aiki guslin wahid babun bayanin hukuncin mutum ya kewaye matarsa ya tara da wacce ya fito shiga dakin wacce ya tara da ita ya fito ya shiga dakin wacce ya tara ba tare da ya sabunta wanka ba sai ya gama tarawa da su gaba daya wanka daya daga wake ruwaita wannan daga wani kato yake fadar wannan kan ma'aiki a cikin gidansa nace ko dai Buhari da ya ruwaito ko rijalus sanadin ko Anas din cikin su daya makaryaci mu abinda muke amke da ja da mu akai shine a ce annabi yana wannan abinda kai a rashin mutuncin ka ma ka ce kai ba za ka yi a kaskancin ka ba kowan ka ba a ce wani kato yana shiga yana kallon ka kana shiga kana tara da iyali to riwaya za ta zo a gaba zan kawo muku a Buhari har dakin yake yana shiga har cikin dakin kuma a Buhari ai ba karatun muke ban na datse na dawo baya ai tambayi tana nan how did his followers know that he was having sex with all his wives in each day and night haka suka ce ko ai tana nan tambayar to amsa kuma tana tafi ya ya san annabi yana tarawa da matansa su 11 kullun da rana kullun da daddare a minti 60 yake zagaye mace 11 a minti 60 amsa tana Buhari za ku dinga mana haukan banza ku tauna matsalar in kun isa ba kadarwa za ku dinga mun sharri a gun maulide ba duk wani musulmin da kuka sani annabi ya dame shi ba ruwan mutum da wani abincin ku ko ku ci ko kar ku ci dan da wannan kuke cin abinci sai a rushe annabi mutanen banza ku kanku babu waje kawai magana shine su sun jingina da hadisan da haka za a ci gaba to mu annabi ya dame mu ba za mu yadda a ci gaba da wannan ku ci gaba amma mu za mu faɗa duniya gaskiyar magana ba ai ba ko ba komai ci annabi na zagaye mace 11 a awa daya da rana a awa daya da daddare cha nake Muslim ya ruwaito karar da isnadin nan nasu na rantsuwa 2462 kana din nabi tisku niswa fa kana idan kasan bai nuna kuma yake fada Anas din nan shi yake dukkan nan kuma ga ta yana kuwa eh kuriwa
annabi na mata tara ina jin sun bakana idza qasama baina wannan la yata illal ba'atul ula illa bi tis'in idan ya raba musu abinci banan kowace na yinin ta baya kuma komawa kan ta farko sai bayan kwana tara 2462 muslim ya ce kullun kuma sai ya shiga sau biyu da rana da daddare ya ce ya a in ya gama raba musu abinci fa ne sai bayan kwana tara shi dai kuma shiga ɗakin tabari amma saboda rashin mutunci ba su ga su karɓi wannan daga gunsa su jefar da waccan ba akan waccan ta zagayen tara din akan ta suke ga ta a duba muslim 2462 daga Anas inda awar sayyidina Anas sayyidina to sayyidina naku shi ya fi wannan jama'a ita wannan gwanda da ta fito dan ta warware mana matsalar cewayen mata tarshi da kansa Abu Muslim ba a gama ta ba to amma wannan ce gurungun duma wanda suka ruwato da Abdullahi ibn Daudu kuma a ranar nayi magana gani ga su wani ya tari wanda kuma in rufe da wannan kalmar tunda ita ma ban karanta ba daga ni na nuna shi kuma alƙalin ban san wani suna zan kira shi ba yana cewa an ance ka karanta ka ki karantawa to in karanta kar da bayan wani abu ya faru sai ban karanta ba wanda na kawo ban dabarani juzu'i na 17 ku ganta wanda dole su hana ni dole su shirya mun ai mun wannan gaukin gakuma don da abin in karanta wadannan hadisan jama'a da aka ruda za su rudu da yanzu al'umma suna nan suna kan hasken shiriya aka hana haske ya fita dan su ci gaba da zatawa annabi waɗannan abubuwa ko da ke su ba su ma sani ba sai dai miskinai wuta na kewaye da su tana shirin rufe su tunda ta taso ba su sani ba wanda ya dauko me yasa yana calala mata ruwa an sa su yi man rajam ya jama'a gata a dauka mujalladi na 15 mujamul kabir na dabarani gashi shafi na 133 hadisin Utbatu ibn Farqad me wai Utbatu ibn Farqad me ya sami Utbatu ibn Farqad ya kuma ta kasance a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ruwaya ta a ɗakin annabi yace ittakhazahu shara ala adi rasulillah sallallahu alaihi wasallam warin kashi ya sami su zamanin manzo Allah fasha ka zalika ilayhi sai kai annabi karar warin kashi fa amarahu fa ka'ada bayna dai sai annabi ya ce zo zauna gaba na waja ala yadahu ala farjihi na'am to nan dan datsewa yayi saboda boye wannan mummunar a ta baya abin da ya fada akhazahu shara akhazani shara ala adi rasulillah fasha kautu zalika ne fa amarni an atajarrada to sai cire wannan dan me dan saboda anan ga wata gurungun duma ka ada bayna yadayhi ya zauna gaban sa waje ala yadahu ala farjihi ja'ala yadahu ala farjihi summa tafala annabi sallallahu alaihi wasallam fi yadihi sannan ya tufi a hannunsa fa masa zarahu wa badnahu ya dinga shafa cikinsa da bayansa yana shafa shi wa yaduhu ala farjihi jama'a masu tahariji dai sai gudu suka kama yi duk da a cikin majma'ul zawaid ya faɗa rijalu sai yace ummu asim ita ban santa ba ummu asim sahabiya ce magana ta ƙare ko ummu asim sahabiya ce yana na a tarjumu na ta sahabiya ce hadisi ya zama sahihi agunsu wal iyazu billah to an abu ya tsaya ma a zagayen mata a ce matan sa ne na aure amma annan daga zuwa ina rinka shi cire kayi tsirara dora hannu kan abu kaza shafa gaba da baya gashi anan kuma can wancan din ai ina tsallakewa bayan ta a ɗakin yace yana shiga shi yake bayan na ga muku ne yana aje ruwan wanka cha ya dawa yake yana tsiya ya mar ruwan yana wankan
Na'am. To waɗannan riwayoyi. Sai annan magabata sun gansu basu gansu ba wannan su suka shafa. Mu dai musan a zamanin su ba wannan matsalar ta programs da kafirai suke yi a tashoshin duniya ana ridda. Mu kuma a zamanin mu akwai. Haka ne? Ba za mu ce magabatan mu basu hau jirgin sama ba, basu yi hajji a jirgi ba, basu yi yanzu gashi nan abin nan aka yi mai dawafi da mutane a harami. Ba za mu ce magabatan mu basu yi ba ba za mu yi ba. Basu yi karatu a loudspeaker ba, basu yi amfani da social media ba, dan ba za mu yi ba. Yau fitina ta taso a ce magabata, magabata an wannan matsalar ta taso musu. Da an bude wannan tashoshin sun ji wannan abubuwan da ake faɗa ba dole su motsa ba. Kuma sannan shi Allah ba shi yake haskawa ba ba. Kai kaɗai in ya ga dama ni kaɗai haskawa za ka yi. Ana ce mai ga yadda zai ba shugaban halitta shi kaɗai ya aiko ba da wannan hasken duk ya gani. In sharaɗi sai Allah ya aiko da yawa ko sai ya fahimtar da yawa. Ilimin nahu mutum ɗaya ne ya gano shi. Ilimin arudi mutum ɗaya ne ya gano shi. Sarfin mutum ɗaya ne ya gawo shi ya zama ilimin duniya duka. Sai wannan talilin da nake yi shi kake ganin Allah ba zai iya kibantar mutum ɗaya da shi ba. Fanni nawa ne mutum ɗaya ne ya fara shi? Magabata ba su gani ba, ganin da ya wuce gashi na nuna. Annabi na shiga gidan Ummu Sulaim mai kaza kaza Ibn Abdul Barr yace shi dai yana zaton nono ta bashi. Haka magabatan suka ce, haka kake son mu ce. Ya jama'a takaicen takaicewa yanzu ga duk abubuwan da suka kawo gaba ɗaya na kawo su iya taran nasu dai ba wanda yanzu ban faɗi inda yake babu to ai ban ji shi ba shi ya ƙaryata kansa da kansa ba damuwa saboda dare ya ja sai ai halkar shan giyar da gaba ita ma ai an yi karatunta cikakke ko ku za ku yi fuffutar da ita ni ban ji ta ba ya wannan nashi ba musawa ne ba amma kun ji ba ku ji ba dan na ke na faɗa ba zan tsallake ta ba iya abin da na ji kenan kuma shi na fitar amma insha Allah za mu dawo mu tsara sanin shan giya yanzu ya zama guda ɗaya ce ta rabu shine batun shan giya to in Allah ya da halkar mu ta gaba guda ɗaya ce ta rabu mun na saka rana gama fitar da ita zan sanar da rana sai ku zo sai a fitar da ita Allahumma rabbana arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu bi rahmatika ya arhamar rahim bi rahmatika ya arhamar rahim ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin An yi wannan zamani yau ranar Laraba 14 ga watan 7 shekara ta 2021. Najjarin Live Recording Center muka yi kokarin sada ku da wannan zama ga mai neman ganin bayani sai buga lambar waya kamar haka 08037683631 ko buga wannan lambar 08095008090 ko neme ma unguwar Tidin Yola Jetfo Daurawa Funita ko ya neme ma bakin kofar shiga filin Idi kofar da take kusa da junction din kantin kwari kan titin kofar mata mada zama na gaba farar na mu ko bele na wa mu de da Allah Allah dinal maula izi na wa mushbiki na Allah Allah dinal malja ilal manja ila Allah